Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mitoci 22 da 25 gajeren zango. Michael Kudison. Masu sauraro Assalamu alaikum, sannu da sake saduwa a cikin shirma na safe ga kanin labaran duniya. A Najeriya, yayin da ake ci gaba da fargaba na samun masu fasa wuraren ajiyar abinci suna ɗiba ba, an tsorar matakan tsaro a rumbunan ajiyar abincin hukumar bada agajin gaggawa ta kasar. Bankin Raya Kasashen Afirka ya ce tattalin arzikin nahiyar na ci gaba da bunƙasa cikin gaggawa duk da matsaloli da suka addabe ta. Haɗin gwiwar majalisun dokokin Faransa ta amince da sanya damar zub da ciki a cikin kundin tsarin mulkin kasar. To ga labaran daki-daki. A Najeriya an ƙara tsaurara matakan tsaro a rumbunan ajiyar kayayyakin abinci na hukumar bada agajin gaggawar kasar a daidai lokacin da hare-haren da bata gari ke kaiwa rumbunan ke ci gaba da tsananta. Ismail Karatu Abdullahi ya haɗa mana rahoto a kai. Matakin tsananta tsaron ya biyo bayan farmakin baya-bayan nan da aka kai wata ma'ajiyar kayan abinci a garin Gwagwa na babban birnin tarayyar kasar Abuja. Ma'ajiyar wadda aka bayyana ta hukumar bada agajin gaggawar kasar ce. Kakakin hukumar Manzo Ezekiel ya musanta hakan. Duk wani abin da ya faru kowa yana ce warehouse na nema ne. To ba warehouse na nema ba ne. Mun jajanta ma masu wannan warehouse din game da abin da ya faru. Kuma muna rokan jama'a da jama'an tsaro su tabbatar sun kare warehouses na mutane. Tsanantar hare-haren masu satan abinci kan irin waɗannan ma'adana da ma manyan motocin dako na zuwa ne sama da wata ɗaya da bayar da umarni da gwamnatin ƙasar ta yi na raba tan sama da 40,000 na kayan abinci ga mabukata. Abinda kakakin hukumar Manzo Ezekiel ya ce masu farmakin ke tunanin inda suke hutsawan ne kayayyakin abincin suke. Mun san wannan abin ya faru ne saboda mutane suna ganin kamar abincin federal government da aka bayar nema za su kaya ce a warehouse nasu. Kuma a cikin tsarin da muke da shi na raba abinci ba haka ba ne. Za a kwashe wani abinci daga silo, za a kai shi direct zuwa jihohi inda za a raba kayan nan. Ana cikin shirin rabawa kuma da yardan Allah nan ba tare da daidaiwa ba za a raba kayan. A yanzu haka dai fashe-fashen da ake yi ya fara jefa fargaba a zukatan manyan 'yan kasuwan kasar waɗanda ke tunanin halin da ma'adanar kayayyakin su za su shiga. Ismail Karatu Abdullahi, RFI Hausa. A jiya Litinin wata babbar kotu a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ta sake ɗage sauraron karar da jagoran kungiyar masu rajin neman kafa kasar Biafra ta al'ummar Ibo Zalla Nnamdi Kanu ya shigar da gwamnatin kasar zuwa ranar 18 ga watan Maris. Kanu ya shigar da gwamnatin Najeriya da hukumar tsaro ta DSS kara kotu ne don tilasta musu aiwatar da hakokinsa yayin da yake a tsare, kuma yake neman a biya kuɗin da ya kai naira biliyan 1 kan take hakkinsa. Alkalin kotun mai shari'a James Omotosho ya dage sauraron wannan kara ne bayan da lauyan gwamnati ai Hassan ya shida wa kotu cewa hage zuwa lokacin sauraron karar bai samu da bayani a game da shari'ar ba. Wata tawagar jami'an hukumar kwastam daga jamhuriyar Nijar na ziyara a Kwatano yanzu haka domin tattauna batutuwa da suka shafi bututun mai da ya taso daga Nijar zuwa Benin. Ahmad Abba na dauke da karin bayani. Tawagar ta Nijar wadda ta kunshi manyan jami'an kwastam 5 da ke kula da harkoki daban-daban da suka hada da na haɗin gwiwa da sanya ido da kuma sauƙaƙa hulɗar tattalin arziki zai tattauna batutuwa da suka shafi aikin bututun da ya taso daga Nijar da kuma rufe iyaka da ke tsakanin ƙasashen biyu. Shi dai gagarumin aikin bututun man da za a rika aikawa daga cibiyar haƙar ɗanyen mai na Agadem da ke Nijar zuwa tashar jiragen ruwan Semepoji na Benin, wadda ake sa ran tura ganga 90,000 duk rana. Ya samu saiko ne sakamakon juyin mulki da sojoji suka yi, abin da ya sa mahukuntan sojin suka yunkuri aniyar farfado da shi. Hakan kuma na zuwa ne bayan ɗage takunkumin karya tattalin arziki da ƙungiyar Sediyawo ta kakabawa Nijar, ko da yake dama can bai shafi harkokin man fetur ba. Amma tun kafin haka shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya sha bayyana aniyarsa na daidaita alakarsa da makwabciyarsa Nijar. To a gaida Ahmad Abba. Kwanaki 5 bayan mutuwar jagoran 'yan adawan Chadi Yaya Dillo sakamakon harbin bindiga, biyo bayan samame da sojoji suka kai shaukatar jam'iyyarsa, Prime Minister kasar Sokse Masara ya shida wa tashar Radio France International cewa za a gudanar da bincike na ƙasa da ƙasa don gano wanda ya aikata kisan gillar. Masara, wanda ya ziyarci ƙasar Amurka makon da ya gabata kuma yake ziyarar Faransa a halin da ake ciki, ya zanta da RFI kan mutuwar Dillo, wanda ya rasu bayan raunukan da ya samu daga
watan biyo bayan kutsen da aka yi a ofishin jam'iyyarsa a ranar 28 ga watan Fabrairu. Firaministan ya ce akwai hotuna da kuma bidiyoyi na lamarin da ya auku, inda ya ce yana gayyatar kowa da kowa ya kalli waɗannan hotuna. Ma'aikatar kudin Ghana ta shawarci shugaban kasar Nana Akufo-Addo da kada ya amince da dokar haramta auren jinsi a kasar. Tana mai cewa ko kuma tana mai kashedin cewa hakan na iya sa kasar ta yi asara ta biliyoyin daloli daga bankin duniya. Kudirin dokar ya tanaji hukuncin ɗaurin watanni 6 zuwa shekaru 3 a gidan yari akan masu aikata mu'amalar jinsi da kuma ɗaurin shekaru 3 zuwa 5 ga waɗanda aka kama da laifin tallata ɗabi'ar. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Tattalin arzikin kasashen Afirka na ci gaba da haɓaka cikin gaggawa duk da wasu tarin matsalolin da nahiyar ke fama